Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata sabuwar rigima da ta sake barkewa a jihar Kano a bangaren masarauta. Kamar yadda mutane suka sani a kwanakin baya ko kuma a watannin baya da suka dan gabata, wanda tsige sarki a cikin wannan layi da aka yi, wanda kuma gwamnatin jiha ce ta tsige shi, ma'ana abba gida gida, bayan samun wasu abubuwa da suka faru na cewar shi wannan sarkin lokacin da Kwankwaso yana kan mulki shine ya dora shi, wanda su kuma suka yi amfani, su Ganduje suka yi amfani da wannan dama suka dora nasu, suka cire shi Sunusi Lami da Sunusi suka kawo Aminu Ado Bayero. Dawowar abba gida gida shi kuma yake ganin cewa dawo da shi wancan sarki Sunusi shine mafi a'ala a cikin wannan layi, wanda ko kuma ya ɗauki kotu ya bata dama cewa ta tantance abubuwan da ya faru a wancan lokaci don dawo da sarki Sunusi. Ana cikin haka aka ga an tsige Aminu Ado Bayero, an dawo da sarki Sunusi. To daga nan dambarwar ta fara. Wannan dambarwa ta fara ne daga lokacin da shi sarki Aminu Ado Bayero ya ce ya bar wa Allah, ma'ana ya sauke rawaninsa, ya sauke kuma lema da ake sa masa, wanda a masarauta idan wani abu ya faru aka sauke sarki, da dai bai fiye faruwa ba sai a wannan lokutan, sauke sarkin shi yake sa sarkin ya nuna wa duniya cewa ya haƙura da wannan sarauta, ma'ana ya yi mubaya'a da hukunci da aka yanke masa. Aminu a garin da yake sai da ya aikata hakan, wanda kuma shi sarki Sunusi aka ɗauke shi aka kai shi ciki. Dambarwar ta fara lokacin da kuma wasu suke ganin cewa irin su Aminu babba dan Agundi wannan abin yana faruwa ne a lokacin da su ba su amince da wancan abin ba, suka garzaya kotun koli, ma'ana suka tafi Abuja. Kawai sai ganin Aminu Ado Bayero aka kawo shi gidan sarki na Nasarawa, wanda wannan gida shi ake ajiye sarakuna bayan rasuwarsu, ma'ana kamar makabartar su ce. Ana cikin haka shi kuma sarki Aminu Ado Bayero yana cikin wannan gida, kuma ga sarki Sunusi a cikin waccan masarauta, wanda kamar rigima ce ake cewa tsakanin federal da state government. Shi gwamna yana cewa ga damarsa, ma'ana majalisar jiha ta tantance shi Sunusi Lami da Sunusi ta kawo shi cikin wannan gida, sannan kuma federal tana magana cewa wasu mutane ne suka turo shi Aminu Ado Bayero da sojoji suka rako shi don shiga cikin wannan gida kuma suka bashi tsaro. Yana cewa ba su yarda da wannan shari'a da kotu ta zartar ba, saboda haka su ma za su garzaya kotun koli. Saboda haka mai kallo ku biyo mu, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, za mu kawo muku abin da zai kasance a gaba.